ina kuɗin nan kace wallahi ban gansu ba ba mun ga kamar ya ci bai jeho mun ba ai kawai wani hankici ya jeho ka rantse to wannan rantsuwar Allah ba zai kama ka da laifi ba domin kayi ne domin ka kare dukiya wani ka kare amma haka kawai dan jin daɗi ko dan biyan bukata ko dan faranta rai ko dan neman gwaninta ko dan neman suna ko dan alfahari ko dan kangama kai kawai ka rantse akan kayi abu ba kai ba ko ka rantse akan baka yi ba alhalin kayi to wannan dama abin ya riga ya wuce. Wannan shi ake kira rantsuwa akan ƙarya, wanda ya zo a hadisi uku Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama, ba zai kalle su ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita haka sau uku. Sai Abu Zar ya ce sun taɓe sun yi asara. Suwa ya Rasulullah? Sai ce almuzbil, mai jan tufafi a ƙasa, wal mannan da mai gori, in yau mutum abu ya dinga masa gori kenan, ni ne masa riga, ni ne masa wando, ni na bashi gida, ni na bashi mota, da ba dan ni ba da bai zama abin da ya zama, da ba dan ni ba da bai ma a san shi ba ma, ni na fito da shi, ni na taimake shi, ni na ɗaga shi, ni na ɗora shi. Kamar yadda zaka ga mafi yawan 'yan siyasa akwai wannan gorance wal munafiqu sil'atahu bil halfil kazib, da kuma wanda yake ɗaga farashin kadararsa, wallahi na siyo ta 500 alhalin 300 ya siyo ko 400, aka ginu akan rantsuwarsa aka ƙara masa riba. To wannan wato ya aikata wato babban laifi wanda zai iya gamuwa da fushin Allah, kamar da hadisin Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. To shi da muka faɗi cewa ita rantsuwa idan mutum ya yi ta domin ya kare mutuncinsa kuma ya kare addininsa, ya kare dukiyarsa ko dukiya wanda mutuncin wanda addinin wani da ran wani, to wannan an sauƙaƙa ta, kamar da Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda ya kafirce wa Allah bayan imaninsa, sai da wanda aka tilasta shi zuciyarsa tana nutsa da imani. Walakin man shara bil kufri sadra, amma wanda ya yalwata kirjinsa da kafirci, to wannan fushin Allah ya tabbata a kansu da kuma azaba mai girma. Sannan kuma da hadisai da dama da suka zo cewa idan mutum an takura shi ko aka tilasta shi ko aka sa shi ya rantsuwa ba bisa amincewarsa ba, wannan ba za a kama shi da laifi ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Wa'il bin Hujr, yake cewa makiya sun kama shi sai suka nemi ya rantse, to shi da ya rantse. To idan mutum ya rantsuwar ƙarya zai yi kafara ko ba zai kafara ba? Sun ce ba a mata kafara saboda kaba'ira ce, sai dai mutum ya ta tuba, ya ta istighfari, ya yi nadama, ya yi alkawari ba zai sake ba. Wasu ko malaman suna ga za a iya mata kafara domin mutum da ya ga cewa akalla ya yi wani abu zai sa ya ƙara tsawatuwa, bayan ya yi tuban ya yi istighfari kuma ya haɗa da kafara, wanda shine ruwa Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ibn Hazmi. Kuma sun ba da hujjoji da yawa, daga cewa ku hujjoji guda 4. Na farko sun ce wato ai ta rantsuwar da ake kira rantsuwar ƙarya, mutum ya riga ya kullata ne, ta riga ita ma ta shiga zuciyarsa, ya riga ya kullata, duk da ƙarya yake yi amma ya riga ya faɗa. Sannan na biyu kuma Allah ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatun aw tahriru raqabatin faman lam yajid fasiyamu 3 ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Suratul Maida aya ta 89. Da kuma da suke cewa idan mutum ya rantsuwa akan wani abu da zai aikata na alheri, sai kuma ya ga aikata abin da ya rantse ba zai ba, ko ya rantse zai yi shi yafi alheri, to ya kafara akan rantsuwarsa, ya je ya aikata abin da yake na alheri. To suna kokarin shigar da rantsuwar ƙarya cikin wannan babuka, wanda malamai da yawa ba su amince ba, cewa abin da ya fi rinjaye cewa idan mutum ya yi rantsuwa akan ƙarya ba zai mata kafara ba. Abin da ya kamata ya yi kawai shine ya yi ƙoƙari, ya yi nadama, ya yi istighfari, ya tuba, ya yi alƙawarin ba zai sake ba. Wannan ita ce kashin rantsuwa ta biyu. Rantsuwa ta 3 da ta 4 shine rantsuwar da mutum ya kulla ta akan zai yi wani abu nan gaba ko yanzu, ko kuma ba zai yi wani abu ba nan gaba ko yanzu, tunda ita ba a gina ta a baya, akan gaba ake ginawa. Me misali, sai mutum ya ce wallahi zan kai wa 'yan uwana ziyara gobe ko yanzu, to wajibi ne ya je wannan abu. In bai yi ba, tunda abin kirki ne, sai ya yi kafara na rashin cika wannan rantsuwa da yi. Don ko mutum ya rantsuwa akan ba zai wani abu ba da kuma ya zama wajibi ne akan shi, kamar ya ce wallahi na daina taimakawa 'yan uwana, to kuma taimaka 'yan uwanka zumunta ce kuma alheri ne, sai kuma daga baya kai nadama kace to kuma na riga na rantse ba zan ba, to wannan rantsuwa ba za ta hana ka yi din ba, sai kai kafara ta rantsuwar kuma ka ci gaba da yin abin, tunda abin arziki ne kace ba za ka yi ba, kuma sai ka gano yin yafi alheri.
kamar yadda ya zo hadisi cewa wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa sai kuma ya ga cewa yin abin ya fi alheri bisa barinsa, to ya kafara ya je wa abin da yake shine alheri, ya kafara akan wannan wato rantsuwa da yi, sai je ya aikata abin da yake shine alheri, shine je aikata abin. Da haka suka ce ita kafara rantsuwa wannan kashi uku ce. Abin nan da kace za ka yi ko ba za ka yi ba, za a duba a ga meye. Akwai abin da dama wajibi ne ka yi, sai ka rantse za ka yi, to kaga dole ne ka yi kuwa. Akwai abin da kace ba za ka bari ba, kuma dama barinsa wajibi ne a kanka, haramun ne aikata shi, to kaga ka rantse dole ka kiyaye rantsuwarka, domin dama abin haramun ne kuma ka rantse ba za ka yi ba, to kaga sai ka cika rantsuwarka. Can kuma abin wajibi ne ka rantse za ka yi, to sai ka yi dole. Nan karya rantsuwa a nan haramun ne, domin karya rantsuwa shine ba za ka yi wajibin ba, karya rantsuwa shine za ka aikata haramun din, to kaga kuma a nan wato laifi ne. To sannan kuma akwai rantsuwa akan abin da yake mustahabbi ne, amma ka ce na rantse sai na yi shafi'i da wutiri, sai ka tashi ka yi, tunda yin shafi'i da wutiri din ai sunna ce mai ƙarfi. Ko kuma ka ce ka rantse ba za ka wato fita ba yau kwata-kwata, za ka yi zamanka a gida, kaga zamanka a gida da fitarka maslaha ce, in kaga maslaha fita ka fita, sai da ka rantse yau ba za ka ko ina ba, kuma sai kaga akwai bukatar ka fita, kamar sai wani abokinka ya rasu za a je jana'iza, ko aka gaya maka wani ba shi da lafiya, ko wani taro na gaggawa, to kaga dole kana bukatar ka fitan, kuma gashi kayi rantsuwa, to sai kai kafara na wannan rantsuwa da kai, kuma ka je ka aikata wannan abin. Akwai kuma abin da za ka rantse a kansa, ko za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma abin yinsa halal ne, barinsa halal ne. Kamar ka ce na rantse yau ba zan ci tuwo ba, ko na rantse yau sai na ci tuwo. Da ka rantse ba za ka ci tuwo ba, sai kuma kaga akwai bukatar ka ci tuwo, ko ka rantse za ka ci tuwo, sai kaga maslaha ba za ka ci tuwo ba, da shikenan sai kai kafara ka ci tuwonka, a inda kace ba za ka ci ba, a inda ba za ka ci ba kuma ka ci, sai kai kafara. Inda dama ba wani abu ne mai mahimmanci ba ka ce za ka ci, amma tunda ka hada da Allah ka rantse, to kaga kai rantsuwa akai. Amma ka ce ba zan ci tuwo ba, shikenan in kaga za ka ci sai ka ci, tunda ba rantsuwa kai ba. Ko ka ce zan ci tuwo, kuma kaga ba za ka ci ba, ko zan sha miya, sai kaga ko ba za ka sha ba. Wannan rantsuwar da ka yi ta akan abin da yake halal ne yinsa, halal ne barinsa, amma kai sai ka sa shi a cikin rantsuwa, to sa shi da kai a cikin rantsuwar shine ka jawo wa kanka wato abin nan. Akwai sharaɗi guda 7 da aka ɗora ma mutumin da sai ya in yi rantsuwa ta hau kansa kuma zai yi kafara. Na farko ya zama baligi banda yaro, ya zama mai hankali banda mahaukaci, ya zama musulmi, sannan kuma ya zama ya yi lafazin rantsuwar, wato ya faɗi lafazin rantsuwar, sannan ya zama ya nufi yin rantsuwar, sannan kuma bisa zaɓinsa ya ba wani ne ya masa tilas ko ya sa shi ya yi dole ba. To mutum ya cika waɗannan sharuɗin, to sai ya zama in ya yi rantsuwar sai ya yi kafara in ya karya ta. Sannan na biyu ya zama ya yi shi ne akan wani al'amari mai zuwa nan gaba, ko kuma ya zama abin da ya rantse akan nasa al'amari ne da yake iya yiwuwa ko yake iya faruwa. Kawai mutumin da ya rantse sai ya yi sujjada ga gunki, to kaga ai ba zai ba. Ko ya rantse ba zai sallah ba, kaga ko dole ya sallah, sai ya kafara je ya sallar. Ko ya rantse sai ya aikata sabo, sai ya bar saban, ya karya rantsuwar, kada ya saban, ya bar saban. In ya ce ya rantse ba zai wajibi ba, to dole ya je wajibin, ya kafara rantsuwar. Ko ya rantse sai ya yi sabo, to kada ya saban. In ya rantse sai ya yi sabo, to kada ya saban, ya karya rantsuwar, ya je ya kafara. Ita kuma yin kafara din nan akan rantsuwa zai iya zama kafin ka karya rantsuwar za ka iya kafara, kuma bayan ka karya rantsuwar ma za ka iya yin kafara. Sai zama in ka yi kafara kafin ka karya rantsuwar, ya zama wannan ya halasta maka yin abin. Idan ko bayan ka yi ne kai kafarar, ya zama kafara ga rantsuwar da kai. Sannan mutum zai iya yin rantsuwa da yawa akan abu ɗaya, to kafara nawa zai yace wallahi tallahi billahi wallazi nafsi biyadihi wa rabbil ka'aba, ya haɗa rantsuwa kamar cikin carbi, yace zan shiga, ko zai bai shiga ba. To shin sai an duba hurufan nan gabaki ɗaya, wallahi rantsuwa ɗaya, tallahi rantsuwa 2, billahi rantsuwa 3, haka wasu malamai suka faɗa malikawa, cewa sai an duba mutukar ba yayi nufin karrara abun bane. Shi kuma karrarawa in harafi ya canza, to kowanne sabuwar rantsuwa ce. Amma da cewa wallahi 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 sai dai su faɗa so 100, ya faɗa abu ɗaya, sai ce wannan duka wato taukidi ne. Amma ya sa tallahi ya shiga sabuwar rantsuwa, in ya sa
billahi ya shiga sabuwar rantsuwa, in ya ce wa rabbil ka'aba shiga sabuwar rantsuwa. So haka sai zama kafararsa in ya faɗi wannan so 10 sai ya ciyar da miskini 10 har so 10 nan, wato miskini 100 kenan zai ciyar. To kaga wannan game da wani. Sannan ko mutum zai iya yin wato rantsuwa ɗaya akan abubuwa da yawa, ya ce wallahi ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan shiga ba, ba zan fito ba. To sai ya yi hudun gaba ɗaya sannan ya karya rantsuwa. Aka ce in yi ɗaya daga ciki to rantsuwa ta riga ta wato kare, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa cewa wasu sai su rantse ba za su ci abinci ba, sai su ci kuma su rage ɗan kaɗan. A wai dama sun ce cinyewa ne, to kuma ga ba su cinye ba. Yace wannan ba zai amfane su ba, dole kafara ta hau kansu. Ko mutum ya rantse wato zai aikata wani abu sai kuma ya sa wani ya aikata da sunansa, sai ga wai tunda ba shi ya ba kafara ba ta hau kansa ba. Yace duk wannan ba zai amfane su ba, wannan dihiyal ce, dabara ce, kuma dabara ba za ta fitar da su ba. Idan mutum ya riga ya wato yi rantsuwa kuma ya karya rantsuwar, to menene ya hau kansa? Abin da ya hau kan mutum game da kafarar rantsuwa shine wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul ma'ida aya ta 89, fa kafaratuhu it'amu 10 masakina min awsat ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabatin faman lam yajid fasiyamu 3 ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkuruna. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya gaya mana, yake cewa kafararsa wanda ya rantsuwar can na zai yi bai yi ba, yace zai bari kuma bai barin ba, to kuma abin da zai yin mun ce ba haramun bane, abin da zai bari din ko ba wajibi bane, to kafararsa shine ya ciyar da miskinai guda 10, ko kuma daga mafi daɗin abincin da yake ci shi da iyalansa, ko kuma ya musu tufafi su 10 wanda zai ishe su yi sallah, ko kuma ya yanta baiwa. Idan bai samu ba sai ya azumin kwana 3 ko a jere ko a rarrabe. A nan Allah ta'ala ya gaya mana akwai takhayir akwai tartib. Takhayir din shine an baka zaɓi cikin abubuwa guda 3. Idan ka karya rantsuwarka to za ka iya yin ciyar da miskinai shine a farko guda 10, sannan na biyu yi musu ɗinki su 10 ko ka yanta baiwa. To in ba za ka iya wannan 3 su an baka zaɓi ka zaɓi ɗaya, ba dole sai ka kasa, a'a a cikin 3 nan za ka iya yanta baiwa, za ka iya yin ɗinki, ko da za ka iya cewa ka koma ɗinki, ko da za ka iya ɗinki ka koma cewa, ko da za ka iya yanta baiwa ka koma. Waɗannan 3 zaɓi ne, su ba a jeranta su ba, zaɓi aka baka cikin 3 nan. To sai ka kasa kowane ɗaya daga cikin 3 nan, to sai ka tsallaka yin azumi guda 3. Kaga anan masu kafarar rantsuwa sai ka ji mutum ya ce ma akramaka Allah na yi rantsuwa wai azumin nan a jere ake, to ka kasa ciyarwa ne, ka kasa ciyar da miskinai, balle a tashi daga ciyar da miskinai a koma wato azumi. Sai idan ba za ka iya ɗayan 3 can ba, amma za ka iya ciyar da su, to sai ka ciyar da su ɗin. To ya ake yin wannan ciyarwa ɗin? Wannan ciyarwa ya nau'in abincin da kuma gwargwadon abincin akwai maganganun malamai da yawa a kai, amma dai akwai cewa za ka iya ba da abincin nan dafaffe, shi aka fi so, kuma daga dangin abincin da ya fi kyau a garinku. Yanzu misali a nan Najeriya da nan Afirka, abin da ya fi shahara ya fi yawa shine shinkafa. Mun fi cin shinkafa. Mai binta a daraja shine wake. Ana sarrafa wake, ana uba da yawa da shi, ko mu ce shinkafa da alkama da wake su ne manya-manyan abincin cikanmu guda 3. Alkama da ita ake burodi, ake funkaso, ake yin cincin, ake yin abubuwa da yawa da alkama. Shinkafa kuma ana sarrafa ta a shinkafa fara da mai, a shinkafa dafa duka, a shinkafa da miya, a tuwon shinkafa, a yi wane ne ɗin shinkafa. Shinkafa ana sarrafa ta abubuwa da dama, a yi wainar shinkafa, a yi menene ɗin shinkafa, gashi nan. So da haka kaga ashe abincin shinkafa, shinkafan ma kuma akwai mai kyau, ita ma giredi ce. To in ka tashi irin wanda kake ci da iyalanka mai daɗin nan, irinsa za ka bayar. To shin za ka iya ba da dafaffe ka ce kowa ya zo ci plate guda? Wasu malaman sun ce a'a, sai dai ka ba su ɗanye, kowa ya je dafa a gidansa. Sai dai in wanda za ka ba ɗin, in ka ba su ɗanye kuma ka haɗa su da rigima. Akwai wanda yanzu ka ba shi ɗanyen abinci, ba ma shi da inda zai je a sarrafa masa shi, ko ya iya sarrafawa. Ita ma sarrafawa ita na buƙatar sai an siyo itace, sai an siyo mai, sai an siyo kananzir, sai an ɗora girki, sai an yi kaza. Amma kawai in ka shirya masa abinci ka ba shi dafaffe, wasu malaman suna ga babu matsala. Ka ba shi dafaffe wato ya ci
plate guda wanda zai ƙoshi da nama da sauransu. To gwargwadon abin da za a bayar kuma sun ce za a bayar da kwano guda ne. Malaman da suka fi kowanne ɗaukan abin da zafi kenan suka ce kwano guda za a bayar. Kwano guda. Malam Abu Hanifa shi yana ga kwano guda za a bayar na alkama ko na dabino ko na sha'ir ko kuma na gari. Wasu kuma malaman suna ga a'a ko da ma rabin kwano aka bayar yayi. Wasu kuma suna ga a'a ko da mudu ɗaya aka bayar. Wato akwai ƙauli uku masu ƙarfi. Ƙauli na farko masu ganin a bada kwano guda. Wannan sun fi tausaya wa shi wanda zai karɓa ɗin akan wanda zai bayar. Tunda kwano guda kaga kwano 10 kenan. A wasu kuma malaman suka ce a'a ya bayar da rabin kwano kaga kwano 5 kenan. Wasu suka ce a bayar da mudu ɗaiɗai kaga kwano 2 da rabi kenan. Wato daga kwano 10 zuwa kwano 2 da rabi. A nan malamai suka tsaya wajen gwargwadon abin da za a bayar na wato miƙdarin wannan. Sannan kuma an ce min ausadu ma tud'imuna. Shekul Islam ya ce abin da aka rubuta daga sahabbai da tabi'ai a cikin wannan shine suna cewa ausat ɗin nan shine kamar gurasa da kuma madara da gurasa da mai ko gurasa da dabino. Ya ce mafi ɗaukaka a ciki shine gurasa da nama. Wato a ba mutum burodi da nama ko a ba shi gurasa da nama shine aka rawaito wato kamar shinkafa da nama kenan. Ya ce matsakaici kuma shine a ba wa mutum ɗayan ukun nan su ne mafi ausaɗi ɗin nan. Shine gurasa da madara ko gurasa da kakide ko gurasa da dabino. Mafi ɗaukaka ya ce gurasa da nama. To sai dai wasu malaman suka ce a koma zuwa ga al'adar mutanen guri wajen tantance min ausadu ma tud'imuna ahalikum, cewa yaya wani abinci ne ya fi daraja wanda kuke ba iyalanku, to irin wannan ne za ku ba wa talakawa a lokacin da za ku yi kafara. Sannan tufafin da za a yi musu kuma akalla abin da zai rufe musu al'aura a lokacin sallah, wato riga da wando. In mace ce a yi mata hijabi da riga, shi ne abin da za a ba waɗanda za su yi wannan. In ku azumi ne mutum ko baiwa ce a je a siyo baiwa 'yan tata ko namiji ko mace. To sannan idan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi wato azumi ne mutum ya kasa waɗancan uku, to azumin nan da zai yi guda uku shin sai an yi su a jere ko kuma an yi su a rarraba ma ya yi. Malamai sun yi maganganu akan wannan, amma an fi so a haɗa ɗin a yi su a jere shi ya fi, idan ko aka raba ba a yi laifi ba. To wannan su ne abubuwan da suka shafi rantsa-rantsan da muke yau da gobe, ko kun ga hatsarin rantsuwa musamman a cikin kasuwanci da harkar mulki da harkar sana'a da zamantakewa ta iyali da makamantansu. Ana ta share ƙarya iri-iri, wata kuma ƙaryar wato ko ana share rantsuwa a cikin abubuwa da dama, kuma rantsuwa ba a mata kafara, kuma wata tana nan ta taru da yawa. So da haka yanzu za mu ji daga masu sauraronmu da masu bibiya da mu akan bayanin rantsuwa, yaya ko tambayoyi ko shawara ko ƙarin bayani ko gyara ko abin da ya kama da haka duk za mu saurara daga masu bibiyanmu insha Allah ta'ala. Da haka yanzu kowa yana iya bugowa ko ya rubuto ko ya turo ko ya kira a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Muna magana kan kunce-kuncen rantsuwa da kuma kafarar rantsuwa da abubuwan da za a kiyaye a lokacin rantsuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ya ɗauka daga nesa ne ko ba ma ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Wannan ya ce Ibrahim Ahmad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan Ibrahim Ahmad ya ce masha Allah. Sai Fatima Abdullahi ta ce masha Allah Sheikh, masha Allah, Allah ya kara malin lafiya. Assalamu alaikum. Akwai Mahmud Yusra Ja'far, ita ma ta ce masha Allah. Sai Musa Suleiman ya ce Allah ya ƙara ilimi da basira. Sai kuma architecta Ishaq mijin yawa Soro, shi ma ya ce Allah ya ƙara taƙawa.
sai kuma Ahmad Muhammad ya ce wane ne miskini wanda ya cancanci wannan ciyarwar. Miskini talaka wanda ba shi da abin da zai ci. Miskini yanzu a Najeriya ai assalamu alaikum. Sanuna lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. Alhamdulillah. Kina ji muna magana akan rantsuwa. Haka ne, rantsuwa bai da amfani sosai malam. A'a karya rantsuwar ne, amma rantsuwa an ka rantse sai ka kiyaye rantsuwarka. Haka ne. Amma ka yi rantsuwa akan ƙarya. Malam da Allah ina dan bukatar lambar ka, ina so mu dan yi waya ne da kai. Akan me? Akan zan dan tambaye ka wani abu ne wanda ya dan kasance na gefe ne haka kawai. To ba komai, tambaya ce ba ta da ta shafi program ba kenan. To insha Allah ki duba kan shafin da kika daga Africa TV kike gani ko daga Facebook? Daga Africa TV. To shikenan zaki ga lambas insha Allah. Nagode. To yayi kyau. Allah ya sanya alkhairi. To sannan akwai Real New Suleiman Sky, shi ma ce idan mutum ya yi rantsuwa ba zai koma ga wani aikin sabo ba sai kuma ya ƙara koma a kai haka har da yawa, to sai ka fara kuma ya ci gaba da roƙon Allah kuma ya daina yin rantsuwa tunda ya san yana komawa. Kamar yadda muka ce dama kada ya koma wa saban, in ka rantse ba za ka yi sabo ba kuma ka je wa saban sai kai ka fara kuma ka sake rantsuwar ka ci gaba da tuba da istighfari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na wuni ma da biya. Lafiya lau alhamdulillah. Sace ko dole din malam Daurawa ne nan ba. Muna ji ana magana akan rantsuwa yadda hukunce-hukuncenta a musulunci. Yanzu nake son kira shi direct din yanzu shine wannan. To me ke so ki tambaya? Ina so in tambaye wannan ne malam. Akwai wata ne da wani lokaci akwai mijinta ya yi tafiya ne zai tafiya sai ce. Ok, ba a kan rantsuwa ba ne kenan. Ba a kai ba ne wani ina da dan tana ta kokonto ne don ya sake ta ko zai yi in tambaya a yanzu. To ba kuma wannan za a tura muku lamba da za a yi tambaya a kai. To waɗannan guda biyu duka. Assalamu alaikum. Wannan ya ce wa mai hukuncin mutum yana da ilimin addini a kuma ya ta rantsuwa akan ƙarya. To wannan ba kyau, sai ya tuba ya daina. Ya tuba ya daina yin rantsuwa. Malam menene hukuncin wanda yake rantsuwa akan ƙarya? Shi ma ya tuba ya daina rantsuwa akan ƙarya. Malam shin sau guda ɗaya za a ciyar da miskinin a rana ko sau nawa? Sau ɗaya ma ya isa in aka ciyar da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sannan wannan ya ce salamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, kuma rantsuwa wadda ta huce mutum. To assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannu wace ce daga ina? Maman Maryam sai daga Najeriya, daga Niger. Ok, to maman Maryam me za ki tambaya a kai? Malam da Allah ina so a taimaka min ne da lambar malam, ina so in dan yi tambaya akan wani abin da ya shige min dubu amma ba akan wannan friend din. Ok, ba akan wannan na kafara ba ko? Insha Allah. To an gama insha Allah cikin Africa TV za su tura miki lamba. To malam Allah ya saka da to amin Allah ya ƙara lafiya. To yayi kyau. To mun ji maman Maryam ita ma tambayar ta bata shafi maudu'in da muka tattauna a kai ba, tana tambaya ne akan wani maudu'i daban. Insha Allah kuma za a sanar da ita daga baya. To sai wannan assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? To daga Aisha ce daga Bauchi. To Aisha, kin ji ana magana akan rantsa-rantsi. Ana magana akan rantsuwa. To shine ni tambayar da nake so ne wa malamin, kamar mutum ya sa abu a yayin rantsuwa an dame shi da irin a gida roƙon abu sai rantsuwa cewa
wallahi ba yi da shi amma kuma a zuciyarsa bai yarda da rantsuwar ba, to me hukuncinsa? yana da abin kenan. A irin an dame shi da yawan Ai shine na ce miki da ya rantse ba shi da shi yana da abin. Yana da abin. Wallahi ban ni da kaza. To kuma yana da shi. Yana da shi. To rantsuwar ƙarya kenan. Yana da shi amma ya gaji ne. Yaya in ya gaji ya ce ko ba zai bayar ba mana? Me na in ya gaji ya ce ba zai bayar ba mana sai yayi rantsuwa da Allah akan ƙarya. Ya je ce wallahi amma kuma zuciyarsa bai yarda da yayi rantsuwan ba amma dai ya faɗa a baki ne haka. To ai shine rantsuwar ƙarya din kenan. Tunda kafin ya tuba zuwa ga Allah kai ya sake. To kun ji Aisha daga Bauchi tana magana akan masu yin rantsuwar ƙarya, an tambaye ka abu ka ce wallahi ba da shi kuma alhalin kana da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wane ne? Akaramakallahu, sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi. To malam kana lafiya? Lafiya kalau wallahi malam. To ya iyali? Alhamdulillah, na kira ne ma fatan alheri, kwana biyu wallahi ban san saurara na san yi tafiya. To mun gode, Allah sa albarka. Kace me sunanka? Sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi a unguwa bakin kura. Okay, Muhammadu Mahi. Ai kamar nan mun je ko mun yi wa'azi a wajen bakin kuran nan. Ai mun je bakin mun zo malam na danka sosai ma. Yawwa. Gaskiya ko an cika wajen wa'azin gaskiya. Gaskiya ne. To mun gode Muhammadu Mahi. To Allah ya sa albarka. Amin amin. Malam Muhammadu Mahi daga Bauchi kenan muka saurara akan da ya ƙara godiya. To akwai assalamu alaikum. Akwai wanda ya ce Abubakar Umar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya da imani don Allah malam a taya mu addu'ar zaman lafiya a Zamfara. Allah ya ƙara zaman lafiya. Yawa kana lafiya? Waye daga ina? To Jibril ya Lagos din. Yawa kaji muna magana akan rantsa-rantse. Kira rantsuwa, to malam ni gaskiya ina ta kokarin in tuntube ka yanzu ni daga Facebook nake kallo dai. Nan gane. Ba ta wani station bane ba. Na gane. To malam ina ta kira akwai lamba da na dan gani a website ɗinka haka na YouTube na sai dan na kira idan wasu tambayoyi to ba samu dai nayi ba kullum da kira ba a dauka. To kai test a kai ka ce kai ne wani daga Lagos. Nayi text. Ka sake yi yanzu ai ka san wani in ya wuce ba a koma ta kansa. Mun gama sai in duba insha Allah. To muna nan dai akan rantsuwa da kuma hukunce-hukuncenta. Assalamu alaikum. Wannan kuma ya ce daga Libya yake yana mana fatan alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina? Wace ce daga ina? To wannan ma mai hukuncin mutum mai ilimi to wannan mun faɗa ya nemi gafara Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu kana lafiya waye daga ina? Lafiya lauya aiki ya fama da ɗalibai. Wane ne daga ina? Kace mi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masha Allah ya ce wannan malam muna tare da kai daga Jigawa, Real News Suleiman Sky. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa wace ce daga ina? Halima ne da Kaduna. To Halima. Yawa Halima kina ji muna tattauna akan rantsa-rantse me zaki ce? Na
bane zai ma da ita to sai. To mun gode Halima. To mun gode. To Halima da Kaduna ta bugo ne don ta fatan alheri, muna godiya ga Allah gaba ɗayan mu. Wannan ummi small ta ce mala idan mutum ya rantsuwa ba zai koma ga wani aikin sabo ba, to shi ma mun faɗa dai ya kafara. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To ga wannan daga Libya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ta yau layukan suna ta yankewa musamman na waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nan zaki cikin waya ba talabijin din zaki dinga kallo ba wa Allah. Tambaya zaki? Wace ce daga ina? Hadiza ce daga Nijar. To Hadiza. To me zaki ce? Assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lafiya ma. Lafiya lau, wace ce daga ina? Daga birnin Kebbi. Umma daga birnin Kebbi. Ok, Umma daga birnin Kebbi. Malam da Allah nan banka nake so ina da tambaya akan matsalar aure na ne. To, insha Allah za a tura miki daga can Afirka TV. Na gode sar. Ta Afirka TV kike kallo ko ta Facebook? Ta Afirka TV. To, Afirka TV za su tura miki. To, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. To, layukan namu sun cakuɗe da yawa suna ta shigowa ne akai. Wannan da ya shigo wannan ya shigo. Jama'a lokacin da muka ɗaukawa wannan shiri na addini da rayuwa ya cika, kuma ba a manta ba mun yi magana ne akan rantsuwa. Mun kasa rantsuwa zuwa kashi 4. Akwai rantsuwa akan ƙarya wanda mutum ya ta sai dai ya kafara ne mu gafara Allah. Akwai kuma rantsuwa guda biyu da ake musu kafara, zan yi ko ba zan yi ba. To wannan idan mutum abin da zai yi din wajibi ne ko mustahabi ne ko ya halatta ya yi, to sai ya yi din. In bai yi ba sai ya kafara. Idan kuma abin da ya ce ba zai ba dinnan haramun ne, to dole ya kiyaye haramcin. In kuma ya yi sai ya kafara. Sannan ko mun ji cewa akwai rantsuwar da Allah ba kawo mutum da laifi, shine rantsuwa da aka yi ta yasasshiya. Mun fassara yasasshiya da muhimman abubuwa guda biyu, shine mutum ya rantse akan abin da ya tabbatar gaskiya ne ko yake da zato mai karfi gaskiya ne sai ta bayyana ba haka bane, ko kuma bai gina rantsuwa ba, lafazin rantsuwa yake ta faɗa amma bai gina shi a matsayin rantsuwa ba, to wannan ba za a kama shi da laifi ba. Sannan kuma mun ji cewa ba a rantsuwa sai da Allah kawai ko da siffofinsa. Rantsuwa da annabi ko ka'aba ko wani guri ko wani abu mai daraja duk baya halatta a yi rantsuwa da wannan. To ko mun ji cewa a kiyaye rantsuwa, saboda rantsuwa ga hukunce-hukuncenta kuma ga abin da mutum zai yi idan ya karya rantsuwa. Ya ciyar da miskinai abinci su 10 ta hanyar ba su kwano ɗaiɗai ko rabin kwano ko mudu ɗaya, ko ma in ba su da halin dafawa ya dafa musu ya ba su dafaffe amma fa mai daɗi. Sannan ko mun ji mutum in ba zai iya wannan ba zai iya musu tufafi su 10, ko in zai iya wannan din zai iya haɗawa da kuma ya musu tufafi 10 ko ya ciyar da su ko kuma ya yanta baiwa. Waɗannan ukun bisa ganin dama ne, duk wanda ka ɗauka a ciki babu laifi. To sannan mutum ba zai iya waɗannan ba duka, sai kuma ya tafi kafara ta yin azumi guda 3 a jere ko a rarrabe. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu. Tambayoyin da aka yi sun yawa ta Facebook da kuma wayoyi da ake ta bugowa. Mun samu kiran maman Maryam daga Niger, da kuma Aisha daga Bauchi, da Muhammad Mahe daga Bauchi, da Jibrin daga Lagos, da Halima daga Kaduna, da kuma Hadiza daga Niger, sai kuma Umma daga Kebbi. Su kaɗai muka iya ɗaukar lambobinsu, da ko mutum biyu da ba mu yi rikodin ɗin sunayensu ba da inda suka fito a farkon shirin. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu. Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe.
ƙasar nan tamu Najeriya Allah ya ba mu lafiya ya ba mu zaman lafiya. Inda muke fama da tashin hankali Allah ya kawo mana sauki, inda ko muke da lafiya Allah ya ƙara gurin lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu hikima, ya ƙara musu azanci, ya bawa su ƙwarin gwiwa da za su ƙara tabbatar da lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon zaman lafiya a tsakaninmu da kiyaye dokokin Allah da duk abin da zai jawo mana fushin Allah ko ya sa mu shiga cikin halin kakanika yi. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya ga duk waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen cin nasarar wannan shiri da kuma isowarsa zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.